Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Duk da cewa Inna Furera ba ta zurfi a kan ilimin addinin Islama ba, amma kuma tana da ƙoƙarin azkar da kuma yin addu'o'i. Su kansu a ɓangaren sarakiya, kowa shiga ya yi taitayinsa, tsoro ne ya kama su, jikinsu ya yi sanyi, don haka suka yanke shawara. A wannan rana ba za su kwana a ko'ina ba sai a ɗakin Inna Furera. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. ASEELA kashe na 25. Cikin talatinin dare Inna Furera ta yi mafarki tana tafiya akan wata hanya. Hanyar da ta kasa gane kowace irin hanya ce, ba ta tashi tsintar kanta ba sai ta yi arba da kanta a bakin wata tafkekiyar makabarta. Can daga ɗan nesa da ita ta hango dandazon tarin mutane, dukkaninsu sanye suke cikin fararen kaya, dakatawa suka yi daga nesa da ita, sai babbar su ce ta ƙaraso inda Inna Furera take. Fuska a turɓine take kallon Inna Furera, sannan ta fara magana da ita. Cikin gwamamman yaransu ta ce mata, kina neman cusa kanki a cikin halwarmu, to ki yi ƙoƙari ki kiyaye, idan ba haka ba, za mu dawwamar da ke tare da mu. Inna Furera bin matar ta yi da kallo, tana ganin kamar ta san fuskar matar, amma kuma ta manta a inda ta san fuskar tsohuwar. Ba ta tanka mata ba, ta bi ta gefen matar tana ƙoƙarin wucewa. Hakan ne ya harzuka matar ta juyo ta kalli sauran ‘yan uwanta tare da faɗin, Gargus Mindar, ba da rassin kibag, ma'ana dai shine ku taho ku dawamar da ita a tare da mu. Tana faɗin haka mutanen da ke nesa da Inna Furera suka fara tashi sama tamkar wasu tsuntsaye, sai ga su suna ta dira a gabanta. Da ƙarfin tsiya suka kakkama Inna Furera suka rirriƙe ta. Wani ɗan ƙararramin cikinsu mai ƙatoton kai da manyan ƙwalaƙwalan idanuwansa masu ban tsoro ne, ya sanya hannayensa a daidai wuyan Inna Furera, zaƙa-zaƙan hannayen nasa kusa da wuyanta, yana karanta wasu irin kalamai da ta kasa fahimtar ma'anarsu da kuma abin da suke nufi. Cikin azaba ta ji ya shaƙe mata wuya. Idanuwanta suka fito suka yi kwala-kwala, nan da nan tari ya turnuƙe ta, wannan dattijuwa tana daga gefe tana kallo, ta ɓaɓɓake da wata iriyar dariya mai sauti, cikin gwamamman yarensu ta ce argaita, gane-ganenki shi ne ya jawo miki da woma a tare da mu, ga dukkanin alama gaba za ki iya kawo mana cikas ba tare da ruhi ya ɗauki fansa ba. Motsa bakinta take niyyar yi domin karanta addu'ar da ta sani. Amma sai ta ji bakin nata ya yi mata wani irin matsanancin nauyi. Dabara ce ta faɗo mata ta fara karanta ayatul kursiyu cikin zuciyarta. Ji ta yi bakin nata ya fara motsawa, aikuwa ta ci gaba da karantawa, bakin nata na biyawa da ƙarfin gaske. Ta samu ta ɓamɓare daga hannun mutanen da suke riƙe da ita. Da ƙyar ta samu ta ɓamɓare ɗan gajeren mutumin da yake riƙe da wuyanta. Ai kuwa cikin ɗaukaka murya ta ci gaba da karanto dukkanin addu'ar da ta sani. Gani ta yi tana karanta addu'ar suna ja da baya, ita kuwa ta ci gaba da tunkara su tana matsawa kusa da su, suna ƙara ja da baya tana kuma ci gaba da karanta addu'o'inta. Ganin tana neman ta cin masu ya sanya nan da nan suka fara tashi sama tamkar wasu tsuntsaye. Tsone kalamai mai daɗi suke saka mana nisa. Tashi suka riƙa yi suna komawa kan wata bishiyar kuka da ke cikin wannan makabarta. Nan da nan Inna Furera firgigit ta farka daga baccin da take yi, bakinta ɗauke da addu'ar da take karantawa a cikin mafarki. Tana buɗe idanunta, sarakiya ta yi tozali da su a tsaye a gefenta sun yi cirko-cirko suna kallonta. Gaba ɗaya ko'ina a jikinta jiƙe ke da gumi sharkaf. Inna Furera ta fara goge gumin goshinta, sannan ta mayar da hankalinta a kallon su rakiya. Daga nan ne kuma sai ta fara tunano abin da ya faru da kuma irin mafarkin da ta yi, da dukkanin irin artaban da suka sha da waɗannan mutane a cikin mafarkin. Ta sake mayar da kallonta a gurin su rakiya, ta ga gabaki ɗayansu a tsorace suke.
Don ta kawar da tsoron da yake gare su sai ta kalle su tare da faɗin, me ya faru na ga kun tsaya kun yi zuru-zuru a cikin wannan tsohon daren. Binta ce ta fara magana tare da faɗin, wallahi ina ke ce kika tashe mu. Jin kina faɗin wasu maganganu ƙasa-ƙasa, sai kuma muka ji kin fara karanto addu'o'i da ƙarfi, gashi kuma jikinki na ta wata irin karkarwa. Dan bangarin wata mai kyau, matuƙar kina a gabana. Ajiyar zuciya Inna Furera ta sauke sannan ta ce musu, wallahi wani mummunan mafarki na yi, amma insha Allahu alkhairi ne, ku koma ku kwanta, babu wani abu. A ɗan ɗarare suka bi gefenta suka koma suka kwanta, amma ga dukkanin alamu babu wanda ya koma bacci. Inna Furera tashi ta faɗa cikin banɗakinsu, wanda yake manne a jikin ɗakin nasu daga ciki. Alwala ta ɗauro sannan ta zo ta yi sallah ta ci gaba da kai kukanta gurin Allah maɗaukakin sarki. Kalisa tun bayan da ta goya ASEELA cikin zuciyarta banda sake-sake babu abin da take yi, musamman ma da ta tsaya ta yi tsayi tana tunano abubuwan da suka faru. Tsoro da fargaba babu wanda bai mamaye mata cikin zuciyarta ba. Ganin yadda tsoro da firgici ya kama mata zuciyarta shine dalilin da ya sanya ta tashi ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah, tare da ci gaba da kai kukanta gurin Allah maɗaukakin sarki da ya ba su mafita a kan abin da yake faruwa a cikin rayuwarsu. Bayan tashin ASEELA daga bacci, tsoro ne ya hana ta kuma ba ta nono, domin har zuwa wannan lokaci zugi yake yi mata da raɗaɗi, don haka madara kawai ta haɗa mata ta bata. Ai kuwa nan da nan ta karɓe madarar ta zuƙe. Babban abin da ya ba Hajiya Khalisat mamaki shine yadda ASEELA ta zuƙe madarar lokaci guda, wanda da madarar sai dai ta sha ta sau 2 ko sau 3. Amma duk da haka Hajiya Khalisat ba ta kawo komai ba a cikin ranta. Ganin yadda ASEELAn ta kasance wuni guda ba ta wani sha nono sosai ba, don haka ta sake haɗa mata wata madarar rabin fida. Ita ma dai ba ta je ko ina ba, ASEELAn ta sake shanyewa. Khalisat idanu ta zirawa ASEELA tana kallanta. Tsananin mamaki ya mamaye ta da irin wannan ci nata, domin ba ta taɓa cika cikinta irin na wannan rana ba. Cikin dare bayan Khalisat ta kwantar da ASEELA a kan gadonta, komawa ta yi ita ma kan nata gadon ta kwanta, ta ci gaba da bacci. Bayan ƙafa ta ɗauke, ASEELA da ke kwance a kan gadonta ta yi wata iriyar girgiza, nan da nan ta rikide ya zuwa wani jibgegen ƙwarangwal santalele. Miƙewa ya tsaye ya juya tare da kallon Hajiya Khalisat. Hajiya Khalisat wadda take kwance a kan gadonta tana baccinta hankali kwance. Zaka-zakan hannunsa ya miƙa tare da yin magana cikin wata gwamammiyar murya. Ya ce, zan ci gaba da zuƙar jinin fansa ta ruhinki kafin lokacin ɗaukar fansa ya tabbata a tsakaninku. Hannunsa ya kai jikinta da niyyar ƙara zuƙar jininta kamar yadda ya fara. Wani huci ya ji mai kama da hucin wuta ya bige shi, saboda addu'o'in da ta tofe jikinta da su kafin kwanciya bacci. Cike da takaici ya jinye jikinsa daga gurin, juyawa ya fita daga cikin ɗakin, sannan ya sauka ƙasan tsakar gidan, ya wuce zuwa sito ɗinsu inda suke ajiyar kayan abinci. Zara idanu yana kallon kayan abincin sannan ya fara furta, Durgu durgin ginsar. Lokaci guda dukkanin kayan abincin suka fara zuƙewa. Dangin su taliya, shinkafa, makaroni, kuskus, siga, ganyen shayi da dukkanin wasu abubuwa da aka ajiye a cikin sito ɗin. Nan da nan suka kasance saura buhuna. Dangin kayan shayi kuwa suka kasance sai gwangwanaye. Dangin su taliya kuwa sai kwalaye a gurin. Duk wani nau'in kayan abinci cikin ƙanƙanin lokaci duka ya ɗauke su, abin da ya shafi su magi, mai sai dai robobinsa a gurin. Bayan ya kammala wannan ne ya hangi wani food plus mai launin ja, waɗanda suke jere a kankanta. Zuwa ya su ma kansu ya warwatso da su ya dinga taunawa, ya cinye su gaba ɗaya. Haka ya dinga bin duk wani kaya da yake cikin wannan kicin mai launin ja, su kofi, plate da sauransu yana cinyewa. Hatta cokali idan har yana da nau'in ja a jikinsa da ya hango shi yake ƙarasawa zuwa gurinsa. Sai da ya gama cinye kayan kicin ɗin tas, kicin ɗin ya zama shara-shara babu wasu kayan kirki a ciki. Sai burbuɗin abinci da kuma robobin da ya cinye a ƙasan tiles ɗin da yake cikin wannan kicin.
Yana gamawa ya ɗaga kansa ya zuwa saman dakin ɗin, da yake kicin ɗin yana daidai setin ɗakin Hajiya Khalisat. Tsalle kawai ya ɓisa kansa ta cikin dakin ɗin, ya koma kan gadon ASEELA inda Hajiya Khalisat ta kwantar da shi. Nan da nan ya rikida ya zuwa siffarsa ta ASEELA ta da, ya kwanta a kan gadon, ya yi likimo da shi. A ɓangaren Hajara kuwa ba ita ta daina jin waɗannan abubuwan tsoro ba har sai da asuba ta gabato. Ana yin kiran asalatu sai ta ji shiru tamkar an yi ruwa an ɗauke. Tun lokacin da aka kira asalatu take so, ta tashi ta je ta ɗauro alwala, amma tsoro ya hana ta. Aka ta haƙura ta kwanta har sai da gari ya fara wayewa, sannan ne ta iya tashi ta je banɗaki ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallar asuba. Tun kimanin ƙarfe 6:30 na safe, Hajara ta gama haɗa kayanta a cikin jakarta. Wayarta ta ɗauka ta kira Hajiya Khalisat. Kira biyu ta mata ba ta ɗauka ba, da alama wayar a salin take, ita kuwa Hajiya Khalisat bacci take yi abinta. Duk sakan ɗaya da Hajara take ƙarawa a cikin wannan gida, ji take yi tamkar shekara guda take ƙarawa. Ganin Hajiya Khalisat zai yi mata wuya, ba za ta sami damar haɗuwa da ita a kan lokaci ba. Ya sanya ta yanke shawarar tura mata saƙon karta kwana a wayarta na tafiyarta. Daga nan kuwa ta ɗauki jakarta, kai tsaye bakin gate ta nufa. Su kansu masu gadi sun yi matuƙar mamakin ganin tafiyarta a wannan lokaci. Ba musu suka buɗe mata ƙofa ta fita daga gidan. Abadan burin zuciya shine ta ganki gabana. Aikowa tana fita daga gidan ji ta yi tamkar ta fita daga cikin dukkanin wani kunci na rayuwa da yake damunta. Sauri take yi tamkar za ta tashi sama. Kimanin ƙarfe 9:30 na rana, Hajiya Khalisat ta tashi daga bacci sannan ta sauko ya zuwa ƙasa. A falo ta tsaya tana yi wa Hajara magana cikin sigar wasa. Mai gidan, wai har yanzu ke ma baki tashi daga bacci ba ne? Wannan wani irin ragon miji ne haka da zai kwanta ya yi bacci har zuwa ƙarfe 9? Ko dai gajiyar ce har yanzu bata gama warwarewa ba. Shiru Hajiya Khalisat ta ji, dalilai kenan da ya sanya ta ƙarasawa tare da tura ƙofar ɗakin Hajara. Ga mamakinta sai ta ga wayan babu Hajara, babu dalilinta, kuma babu kayanta. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ga masu son sauraron wannan waƙa mai suna Kalaman So. Mun kusa mu wallafa wannan waƙa a cikin wannan tasha tamu ga masu buƙatar ta. Muna kuma fatan za ku yi mana kwamen. Sannan kuma ku ci gaba da yi mana ruwan kwamen a kan littattafanmu. Haka shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Da kuma sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Ga zuciya tana son ke kuma ga shikin mani nisa, yau rayuwar ta zama gaibo don ba biki